halitta Allah Quraishi cikar aiki. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Ya rabbil ibadi zunubai na ka wawwanke, ka karo salati gun Ahmad cikar aiki. Madubin halitta jagora gwanin gaske, wanda ka yi wa tarbiya nauyin kauni ya ɗauke. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Kana lakum na duba na ga lamarin azimin ne, a 23 ya seta duniya fasihun ne. Lamarin jagoranci ya tsara kowanne, ya ba da samfar kowannen siyan da ake. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Ya koyar da yadda jagora za ya jajirce, ku tuno Hunaini ranar yadda ta kasance. Ku dubo Hudaybiya na dan baku a takaice, haƙurin da yayi a ranar nasarar da aka iske. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. A cikin gidansa yayi hidima kamar shara, ya taya sa aiki matayensa su Humaira. Haka hadimansa ba tsawa bare kyara, gaba da agaji a gurin wanda ke koke. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Haka ma a tafiya ya koyar da tsarinta, ya naɗa jagora duk yakin da ya wakilta. Shi ma da kansa duk tafiyar da zai yi ta, ya bar wakili haka tsarin rasuli yake. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Tafiya ta buka Ali ya bari harunansa, a rambo da Makka an daɗa gane hikimarsa, da ya sanya Ka'aba gurin tsira kamar gasa. Dalilin hakan 'yan Makan matsalar su ta warke. Jagoran halitta Allah Quraishi cikar aiki. Ya koya yadda jagora zai yi nasara ne, kuma ya tafi da jagorancin a tsari ne. Da akwai mu'azzam da ƙudama a misali ne, mu'azzam Bilal Katam dan Sabit a soke.